Bismillahirrahmanirrahim. Maƙaddari, kashi na 15. Shikenan, zan duba yiwuwar shan. Tashi ki tafi. Ta ji faɗuwar gaba, sai dai kuma ba ta son tafiya na ce ya ƙi sha ɗin gaba ɗaya. Da haka ta ce, to a bana, Allah ya kare min kai, ya ƙara buɗa maka daga arzikin duniya da na lahira. Daga haka ta miƙe, tana lura da yadda ya ɗan saki fuska kaɗan, alama dai ya ji daɗin addu'ar. Sai ya ba ta tausayi, sanda ta sa kafa ta fice daga ɗakin. Ta ci sa'a har a sannan Sajiya ba su farka ba, sai dai ta ci karo da dadi wanda ya fito sanye da jallabiya zai fita waje. Ya tsaya yana dubanta. Shi kansa yana jin kamar yana tausayi, a gefe kuma yana jin kamar tsana gare ta. Da durƙusa da sauri ta gaishe shi, ya amsa ciki-ciki, sannan ya fice. Tana shiga ɗakinsa ta zube a jikin Munira, wacce ke zaune akan da duma ta yi tagumi da carbi a hannunta. Kuka kawai ta sa. Munira ta shiga hawaye. Babu wanda ya tambayi dalilin kukan wani a cikinsu. Haka suka sha kukansa suka haƙura suka goge fuska. Ƙarfe 2 rana a sannan sun kammala aiki. Suna zaune a baranda can nesa inda Hajiya ba lallai ta hango su ba. Munira na yi wa kurfi kitson kalba a kanta. Suna hirar Taslim da 'yan uwan mamunta. Haka kamshi ya ziyarci ƙofofin hancinsu. Suka kai duba ga inda kamshin ke fitowa. Mamaki ƙararra ya bayyana akan fuskokinsu lokaci guda. Hafsa ce ta yi wani mugun cika da ƙiba. Ga kayan kumatu ta aje. Ta cakare cikin dakakkiyar shadda koriya shar. Fatan nan tata ta ƙara murjiya ta yi kyau. Wani uban gilashi da ta maka ne kusan sa kurfi dariya. Da a ganin ta san bai dace da tsarin kwalliyar ba. Kau da kai ta daga kallon su, sa'ilin da Munira ke faɗin oyoyo. Hafsa ta ƙaraso tana wani murmushi na mugunta. Gilashin ta cire tana duban Munira. Munis, ya kike? Ke ko ƙiyar ki ma ban taɓa gani a gidana ba ko? Munira ta ɗanyi dariya. Dan ita kan ba su da kes da Hafsa, har ma da Riƙayya. Don kuwa ita ɗin ta kowa ce. Asali ma bata tare musu komai ba. Abokiyar kishin su dama kurfi ce. Allah ya baki haƙuri sista. Na so zuwa sai dai Allah bai yi ba. Hafsa ta yamutsa fuska, dan bata wani damu da yadda ta ganta a rama ba. Na kurfi ne dai ya fi sanya ta nishaɗi. Na miki uzuri ai. Kin san nima da yake zan yi tafiya zuwa honeymoon da Sweet Zaifa. Shine ma dalilin da yasa na zo yi wasu baba sallama. Munira ta ɗan kama baki. Lallai na taya ki murna wallahi. Sai a sanan kurfi ta gaida ta a matsayinta na wacce take mata kallon ta girme ta. Ta amsa kuwa tana dariyar mugunta a ƙasa ranta. Ya mijinki yaya Khalid, kuna waya? Ko da dai, na san har bidiyo call ba kwa rasa yi. Laila ta majunun. Da yawa ta ‘yar dariya ta raina hankali kafin ta dubi Munira. Kin san ba abin da ya kai aure daɗi Munira, musamman ma idan aure ya zama ba na cushe ba ne. Ke ko da na cushe ne ma ya kasance miji na son ka, wannan ya fi komai daɗi. Munira ta yi murmushi kawai, dan ta fahimci magana take yaɓa a kurfi. Hakan bai mata daɗi ba sam. Kurfi ko kallo bata ishe ta ba. A karan kanta ta san yanzu ta sauya. Wannan zafin zuciyar da rashin ɗaukar wargi duk ta bar shi. Mami ta sha ce mata wata rana za ta zo da za ta yi sanyi, ta tashi daga mai zafi zuwa mai sanyi. Gani take duk wasa ne, har take darawa. Ashe kuwa hakan ne, tun daga zahiri. Sai a yaɓa mata magana ta yi shiru abinta. Da haka har Hafsa ta gama ta fice. Bata bar mamakin kanta ba. Da a baya ne sai ta gasa Hafsa magana da za ta jima tana mata zafi a rai. Munira ce ta katse mata tunani. Ki yi haƙuri kurfi. Murmushi tai, it's okay. Abin da ta faɗi kenan kafin ta sanyo wata hira don kaucewa waccan. A ranar ma sai ga Riƙayya. Ita dai gaba ɗaya ta rame, ta kuma yi wani sanyi. Ko da suka haɗu da kurfi ta gaishe ta. Ta amsa fuska a ɗan sake, daga haka suka rabu lafiya. Ranar Lahadi suka samu bakuncin yaya Hassan da yaya Husaini tare da matansu. Su kansu sama-sama suka musu. Anta Rama da Anta Aisha ba su ji daɗin yadda mazajen nasa suka nuna a gare su ba. Kurfi ko bata damu sosai ba, kasancewar sun yi zuwa 4 bayan zuwanta gidan ba su kula ta ba. Farkon zuwansu ta tarbe su da murna, kowannensu ya ɗaure fuska ta mau. Ranar ne ta fidda hawaye, amma yanzu kam ta san su ɗin ma ba a hayyacinsa suke ba. Ta rasa mugun abin da Hajiya ta aiwatar da har yayi tasiri har haka. Sai dai abin ya bar bata tsoro tun sadda ta so gaya wa Allah. Yanzu ta fi mamaki. Anta Rama da Aisha lafiya kalau suka sakar masa fuska. A nan ne kurfi ta arwaya Rahama ta kira Anta mai jidda. Nan take jin labarin cewa Hajja ta samu sauki sosai don tana iya magana. Daɗi ya cika zuciyarta. Ta ƙara bata haƙuri gami da mata nuni akan su ci gaba da addu'a. Nan kurfi ke labarta mata maganin karya sihirin da suka yi, kuma sa'abban ma na sha. Alhamdulillah ‘yata, kin burge ni sosai. Allah ya miki albarka. Insha Allahu mu ne da nasara. Murmushi ta jin abin da ta ce. Daga nan ta ce a haɗa ta da Ma'azam ta ji muryarsa.
Ya kuwa shiga iface-ifacensa a cikin waya, ita kuma tana ta dariya farin ciki. Yaushe rabon da ta ji muryar ƙanin nata. Ana Adam ya ji da ke sanar mata Zinat na ɗauke da juna biyu. Wannan abu ya mata daɗi. Babu hanyar haɗuwa da Zinat, saboda tana tare da Zahardin a Abuja. Yanzu wajen aikinsa kenan. Ko da damar ma, shigowa ta gidan zai wuya, muddin Hajiya na nan. Sun yi sallama, ta miƙa wayar ga Antar Rahama. Antar Rahama ta girgiza kai tana murmushin tausayinta. Ta miƙe tsaye, ki kira duk wanda kike so Laila. Akwai isassun kuɗi da za su ishe ki. Bari na koma can kafin Hajiya ta riske ni. Godiya sosai kurfutai. A take ta danna kira ga Zinat. Jin muryar kurfi sai kuka. Kurfi ta dake tana murmushi. Hey! Kar ki sa fa ya Zaradin ya ɗauki wani mataki a kaina na sa matarsa kuka. Alhalin tana ɗauke da bebi. Zinat ta yi dariya. Kurfi na haikewarki. Na tausaya wa halin da kike ciki. Wallahi kurfi sau 3 ina zuwa ban samu shiga ba. Ranar farko Hajiya muka yi karo da ita, ta dawo daga unguwa za ta shiga gidan. Ga mamaki na ta ba wannan sabon mai gadin buzun umarnin kada ya bari na shigo. Rana ta biyu da Nur ɗina muka zo, nan ma yaƙi. Na 3 na dawo ni kaɗai, ya so ya min wulaƙanci. Daga ranar Nur ya ce na haƙura da zuwa kawai. Mu ci gaba da addu'a. Gashi ba waya a hannunki. Kullum kina raina wallahi. Kwanaki Nur yake ce min yaya Khalid ko sunanki aka ambata kashe wayar yake yi, wai bai san dalili ba. To haka ma Dawud ya ce mana. Kurfa ta danne abin da take ji yana taso mata, ta yi murmushi. Ba komai Zinat, komai lokaci ne. Ki bar damuwa, mu gode wa Allah. Shi ya jarabce mu, kuma ko ba komai muna ɗaukar darasin rayuwa. Daga nan ta aje wannan hira ta hanyar tambayar ta lafiyar bebi. Sai a sannan ta yi dariya game da neman sanin inda ta ji. A nan take faɗa mata sun gaisa da adda. Ba su wani jima suna hira ba suka yi sallama. Sannan ta kira Taslim, wacce lamba take zane a kwakwalwarta. Tana cewa ita ce kurfi. Nan ma kuka Taslim ta sa tana tsinewa Hajiya, gami da faɗin ƙarshenta ba zai kyau ba. Kurfi ba ta ce komai ba, ta dai daure sosai, don ba ta ƙaunar kukan saboda ba ta ga amfaninsa ba. Ba su kai ga gaisa ba, an Maisa ta karɓi wayar, suka shiga hira sosai da kurfin. Ta yi mata nasiha da kuma albishir ɗin cewa su kansu suna addu'a sosai, kuma suna ji a jikinsu komai zai wuce. Ta faɗa mata an kawo kuɗin sa ranar Taslim. Amma ta rantse ba za ta yi aure ba sai kurfi na tare da ita. A nan ne hawayen kurfi suka kwaranya, tsabar tausayin kanta da Taslim. Shakuwarsu ba ta wasa ba ce. Daga haka ta ba Taslim wayar suka shiga hira. Da kyar suka yi sallama, daidai sadda Munira ta shigo ɗakin da sallama. Kurfi na murmushi ta dube ta. Sis, baki da lambar ummi a kanki? Mu kira a gaisa. Ai kuwa da sauri ta ƙaraso. Nan suka yi dalin, suka ga ashe ma Antar Rahama tana da lambar. Ba su wani ja lokaci suna hira ba. Abdallah ya fi kowa jin daɗin gaisawarsa da umminsa, kasancewar shi ne auta kuma mai makon uwa. A rashin ta ne ya shaƙu da Munira, ya mai da ita tamkar uwa. Ranar dai sun ji daɗin ta ƙwarai. Ko ba komai sun yi waya da waɗanda suke so, kuma sun ji daɗin yadda suka damu da lamuransu. A can ƙasa ranta akwai damuwa da yadda ya manta da babunta. Akwai damuwa mai matuƙar yawa akan yadda ta damu da shi. Kulle yaumin soyayyarsa gaba take ƙara yi ba baya ba. Tana son sa, ta tabbatar da hakan. Bayan kwanaki 3 suna bayan ɗakunansu ita da Munira da Batul suna wankin kayansu. Laura ta sanarwa kurfi kiran Hajiya. Tana zuwa ta durƙusa a gabanta tana nazarin yadda ta murtuke fuska. Sai faman hura hanci take. Ta nuna ta da yatsa. Ke, ki fita ido na wallahi. Idan ko biki bar shiga harkokina kina bata min ba, to wallahi sai na sa an nakasta min ke ko uwarki. A'a Hajiya, banda mahaifiyata. Ba zan jure ba idan kina taɓa min iyaye. Ki min zagin duniya, amma ba zan ɗauki ki zagi iyayena ba. Kurfi ta katse ta a matuƙar fusace, murya a sama. Fushin da ta yi bata taɓa zaton za ta iya kwatankwacinsa ba. Bata yi aune ba ta ji mari hagu da dama. Nan fa ta shiga dukanta ba ji ba gani, har sai da ta ga ta mata lilis. Banda kuka ba abin da kurfi take. Tun tashinta iyayenta ba su taɓa mata irin wannan duka ba, sai Hajiya da iyalanta. Gobe ma ki ƙara kwatanta gaya min magana, shagiya mara mutunci. An zage ki ɗin, uwarki ubanki. Daga haka ta ƙara kai mata hauri da ƙafa a ciki, sannan ta tsallake ta wuce sama. Jikinta duk tsami, haka ta koma ɓangaren su. Munira na hawaye ta tarbe ta, gani yadda jikinta ya ruɗu-ruɗu ya ja. Gaba ɗaya har su Laurata suka shigo taya ta jimami, don kuwa duk sun ji yadda aka yi. Habiba da Laurata sun ƙara sanin wace ce uwar ɗakin tasu. Ki yi haƙuri ‘yan nan, wata rana sai labari. Wuyar ta mijinki ya dawo. A yadda na san Khalid baya ƙauna ya ga an ci mutuncin ɗan Adam. To bare kuma matarsa. Ni na san wallahi ba zai ƙyale ba. Habiba ke wannan furucin murya a ne, tsabar tausayin da kurfi ta bata. Kurfi ko ganin irin ƙaunar da suke nuna mata, da yadda gaba ɗayansa suka damu da damuwarta,
ya sa ta share hawayenta. Da ya murmushin yaƙi, tana jin kowacensu na faɗin albarkacin bakinta, har dai a ƙarshe suka yi nasarar sanya ta dariya, kafin suka koma bakin aiki. Bayan fitarsu ta dubi Munira. Mu gode wa Allah. Addu'ar mu ce ke tasiri har take damun Hajiya, ganin yadda aikinta ke rugujewa. Yanzu ne lokacin da za mu dage sis Munira. Komai zai zo ƙarshe insha Allah. Munira ta ji daɗi gami da murmusawa. Insha Allah. Kalli dai jiya dadi da zai wuce, muka gaishe shi ya amsa. Murmushi ita ma kurfin ta yi. Daga haka Munira ta miƙe ta fice, ta ƙarasa wankin kayan. Ta roƙi kurfi akan ta zauna. Kurfi ta gyaɗa kai kawai tana murmushi. Bayan fitarsa ta jingina da jikin bango, gami da haɗe jikinta guri guda. Kuka ta shiga rerawa mai cin rai. A shariyar da Hajiya ta ga iyayenta, shi yake ta mata yawo a kwakwalwa. Tsananin kewar mamunta da abanta ke ɗawainiya da zuciyarta. Mami na yawan cewa tana tausayinta. Takan ce ita fa ba a bar tausayi ba ce, tunda tana da ita kuma ga abbanta. Sai dai mamun ta yi murmushi, ta amsa da faɗin ƙuruciya. A yau gashi nan, ba mamun, amma kewarta ya addabe ta. Ta sha kuka sa ranta cike da kewar iyayenta da tunanin makomar aurenta. Ƙarshe ta haƙura ta fawwala a Ubangiji. A firgice ta farka daga baccin da take yi, jin muryar mamunta na kiran sunanta da ƙarfi. Can kuma ta fara jin muryar abanta. Ta miƙe da sauri da zummar fita waje, da azama Munira ta riƙo hannunta. Ta dube ta gami da mata nuni da waje da yatsa. Ki ƙyale ni naje, muryar mamina da abbana nake ji suna kirana. Idan na mamina ya kasance gizo, to na abbana ba zai kasance haka ba. Ta so mu ƙoƙarin fusge hannunta jin muryoyin ba su daina kiranta ba, gami da ihun ta taimake su. Hakan ya sa Munira ta miƙe ta ƙara damƙota. Ki yi addu'a kurfi, ba gaskiya ba ne, ki kira sunan Allah. Jan haka sai ta zame ta zauna, Munira ta bi bayanta. Ta toshe kunnuwanta da ake barazanar kashe mata su. Ta soma kuka tana girgiza kai gami da addu'ar neman tsari daga dukkanin shari a bayyane. Can kuma ta ɗora da ayatul kursiyu. A hankali ta daina jin kiran suna. Ta ji garin tsit, babu alamun komai. Daidai sadda Hajiya ta turo kofar ta shigo, gaba ɗaya suka kalle ta. Wani kallon banza ta watsa masa tana jin kamar ta ƙarasa ta shaƙe wuyansu. Hanci take faman hurawa, sai kuma ta juya ta fita ba tare da ta ce komai ba. Sai a lokacin suka fahimci komai. Kurfi ta dafe ƙirjinta tana ambaton Allah. Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kar ki ƙara razana idan kin ji kiran nan, ko da rana ne ko da daddare. Ki yi ƙoƙarin faɗa wa Allah. Kar kuma ki sake ki amsa kiran. Dusar da kunnuwanki suka jiyo kar ki sake ki amsa. Gyaɗa kai kawai kurfi ke yi cikin tsananin zufa. A hankali ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Wani irin wahalallen bacci ne ya fusge ta, wanda ko alaula da addu'ar kwanciya bacci bata samu ta yi ba. Ko da ta ɗauro alaula, hijabi ta zira, ta yi nafila. Kafin ta ɗauki Ƙur'ani ta hau tilawa cikin zazzaƙa muryarta mai daɗin sauraro. Tana yi tsoron Allah na shigarta. A hankali take fidda hawaye, har zuciyarta ta yi sanyi. Kaso mai yawa na damuwarta ya ragu. Sai da ta yi karatun sosai, Munira ma na gefe ta soma, sannan ta shiga addu'a. Ta gode wa Allah ga dukkanin ni'imar da ya mata a baya. Ta yi kirari sosai, haɗi da kamun ƙafa ga manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, kafin ta hau roƙo akan ya kawo ƙarshen matsalar da ke faruwa. Coral Dira Hotel Dubai, Almuraqabal Street, Dira. A hankali iska ke kaɗa shi a gefen ƙawataccen swimming pool ɗin da ke farfajiyar hotel ɗin. Idan shi alamshe yake, yayin da kanshi ke jingina a jikin lawn chair, ya rufe idanunsa da sunglasses. Kamar daga sama ya ji muryarta a gefensa tana rera kuka, yayin da wata ke jan hannunta tana faɗin kacece ni yaya karka bani da ita za ta cutar da ni. Ya miƙe da sauri yana duban su, sai dai bai iya taɓaka komai ba da kallon. Matar da ƙarfi take janta tana ƙoƙarin jefa ta cikin ruwa. Ya ji an kwale kiran sunansa daga baya. Ya juya da sauri. Wata kyakkyawar mace ya gani ta sha fararen kaya masu kyau, sai sheƙi take. Sai dai fuskar ta baya boba fallasa, ta soma magana. Ina alƙawarin mu Khalid? Ina yake? Haka muka yi da kai? Mun yi da kai zaka wulaƙanta jini na? Ko kuwa mun yi da kai zaka bar waccan azzalumar ta cutar min da ƴata? Kalle ta za ta kashe min ƴa. Baka kyauta ba Khalid, baka kyauta ba. Ya buɗe baki a tsorace. Mami ba ni da laifi, ya furta murya a dake cikin razana. Ya dubi ɓangaren da matar ke ƙoƙarin cilla yarinyar ruwa. Maimakon ya ƙarasa gurinta, sai ya bige da koma ya zauna yana kuka. Yana jin tashin muryar mami tana zantukan da bai iya riƙe su ba. Daga can ya ƙara jin ƙarar faɗuwar wani abu a cikin ruwa. Ya juya yana kallo. Tuni matar ta jefa yarinya a ruwa, ta tsaya tana dariya iyaka ƙarfinta. Sai a sannan ya kira sunanta da ƙarfi gami da miƙiya a gigice. Laila! Harazana ya farka daga baccin yana ƙarewa ɗakin kallo.
Duk kuwa da gudun AC da ke manna a bangon ɗakin, hakan bai hana shi yin zufa ba. A hankali ya kai hannu ya kunna bedside lamp yana ajiyar zuciya. Rana ta farko da ya tuna da addu'a, irin wacce rabansa da ita ya mance. Mafarkin ke da masa a kwakwalwa. Laila, Mami, ya yi shiru sakamakon kansa da ke sarawa. Bai iya koma bacci ba, sai kawai ya miƙe ya nufi banɗaki ya ɗauro a laula. A can ko abin duniya ya addabi Hajiya, ta rasa yadda za ta yi, ta rasa inda za ta tsoma ranta. Ayyuka sun soma ɓaci, domin kuwa ko da ta tunkari Alhaji da batun auren Abba da Yasmin, nan take ba shakkarta, ya ce sai idan shi Abban ne ya ce yana so. Ko da Abban ya zo buɗe bakinsa ya ce shi fa ba yaro ba ne, don haka zai yi bincike game da ita yarinya. Idan ta yi mishi, to ba komai, idan kuwa a'a, to fa ba lalle. Ga malam ya tabbatar mata cewar muddin ba a tashi tsaye ba, shi kansa Khalid ɗin, faraƙun da aka yi mishi da Laila na dab da zama tarihi. A ɗaya ɓangare kuma Zahida ta ba ta tabbacin an kai aikinta ga matsafan Indiya. Sai dai har yau shiru babu wani ci gaba. Ga shegiyar yarinyar Laila ta haɗa mata asiri da muryar iyayenta, wanda da a ce ta fito kuma ta amsa, to babu shakka hauka ce za ta yi har abada. Amma ga shi nan, ba ta kai ga cimma nasara ba. Tana wannan zarya a tsakar ɗaki tana tunanin abin yi ta tsinci muryar dadi. Saudatu, lafiyar ki ɗaya kuwa? Ta dube shi. Ya kunna bedside lamp yana dubanta da alamun bacci a ƙwayar idanunsa. Tawayance gami da faɗin ciki na ne yake ta faman murɗa min, amma na sha magani. To Allah ya sawaƙe. Sai dai zaryar ta mece, ki zo ki kwanta, zai daina insha Allah. Kirjinta ya buga. To wai ma yaushe rabon Alhaji ya sa Allah a lamuransa. Ita dai ta sadakar yanzu aikinta ya taɓarɓare. Ba kuma za ta biyo saƙo daga Indiya ba, za ta ƙara wannan malamin nasu kuɗi. Dan safa Hajiya ta fice daga gidan tare da Zahida zuwa ga malam. Wannan ne ba kurfi damar ɗaukar ruwan addu'arta da suka ƙare ta nufi sashen dadi. Da sallama ta shiga, ya amsa. Yana zaune yana karyawa, ya bi ta da kallo fuska a ɗauke da murmushi. Zo ka ga murna wajen kurfi. Ta ƙarasa ta durƙusa ta gaishe shi. Lafiya ƙalau Lailan Majnun. Ya Allah. Ta rasa yanayin da take ciki na daɗi, sai hamdala da ta shiga jera a zuciyarta. Fa, dole ki yi dariya ai, tunda yanzu kin samu Majnun ɗinki. Ɗazun da muka yi waya da shi nake cewa ya kira ki kuwa? Bai dai bani amsa ba ya katse. Na fi zaton network ne. Ta kasa juriya sai kuka. Kuka ne na murna da farin cikin sun yi nasara. Dadi ya shiga ruɗani. Dama ya ga sauyi da yawa a tattare da komai. Yana son tambaya sai dai ya rasa ta inda zai soma. Wani kan me ke faruwa ne har haka a gidan nan? Da gaske kwanakin nan abubuwa da dama sun faru a gidan nan. Haka nan na yi mafarkai masu firgitarwa. Kamar yadda na kasa manta ranar da su mai jidda suka ɗauki Hajja, sai da muke ƙoƙari wajen haɗa kuɗin aikinta, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ke ya ce a wajena Laila, ki taimaka ki fayyace min komai, har da wanda ma na manta zuciyata ta kasa gazgata cewar ba mafarki ba ne. A nan ne ta samu nutsuwa gudun kada murna ta susuta ta. Ta miƙe ta nufo inda yake zaune, ta zauna gami da tankwashe ƙafafunta. Tiriyan ta bashi labari tana kuka. Ba ta ɓoye masa abu ɗaya da ke faruwa ba, tunda ta riga da ta san koma menene ba a hayyacinsa yake ba. Idan ma ya ce ya manta ba zai tuna ba, to ko iyakar gaskiyarsa ya faɗa. Dadi tun yana ambaton inna lillahi, har sai da ya kai da ya soma kuka. Kuka kuwa mai yawa ba wai hawaye ba. Hankalinsa ya tashi ainin da tuna irin cin kashin da suka yi mahaifiyarsu. Ya tuno komai, ya tuna abin da ke faruwa. Bai manta yadda yake jin tausayi da wani nauyi a ƙasar ransa ba. Sai dai kuma bai iya yin komai a kai ba. To fa a wannan lokacin ba jimawa sosai, sai ga baban Mudassir da abanta sun zo sashen dadi. Nan kuwa kowa ya dinga faɗin damuwarsa a ransa da yadda lamura suka juye, har da ikon da matan gidan suka dinga yi da su. Baba Mudassir mai zuciya kusa nan take furta kalmar saki ga Zahida. Dadi ya dube shi. Ai ba kai kaɗai ba, ni ma a'a dadi, dan Allah kar ku yi haka. Kar ku mai da yaran ku marayun ƙarfi da yaji. Ku yi haƙuri dadi, ku yi haƙuri ku yafe musu. Faɗin kurfi cikin kuka mai tsanani na tausayin iyayenta maza, gane yadda sosai suke zubar da hawaye. Dadi ya dube ta. Ke wace irin zuciya gare ki Laila? Anya kina a hayyacinki kuwa? Ta gyaɗa kai. Dadi, na san me nake faɗa. Na san komai, a hayyacina nake. Dadi ba zan so ku rabu ba. Idan ku rabu ba ku san waɗanda za ku auro ba. Ku yi haƙuri dadi. Ku yi musu kowane irin hukunci, amma dan Allah ban da saki. Baba kai ma ka janye sakin nan. Ta ƙarashe tana duban Baba Mudassir. Aha ba Laila. Ai zancen ma kar a sake su bai taso ba. Macen da za ta sa ka wulaƙanta uwarka mahaifiya? Ai duk hukuncin da aka yanke a gare su yayi daidai. Masu saurare,
Shin waya za ta kaya ne? Za a sake su ko ko iyayen maza za su yi haƙuri? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.